La kan nan wa ba za kyar gun ba asa pa na wuna san explain to differences between la ilaha illallah din ya nim wa din na la ilaha illallah din ya kyar gun din asa explain na wa ba ya ma lan ba mi la ilaha illallah kar nya paya paya an kumi la sa gaba ni na mi le paya paya ka bol sha kyar gun ti sa pa asa explain to na wa din ya nim wa din ma karmo hasada din ce ka dadam karan nan tilyab zuku saboda la la hasada la la jalan sama an san falala ni fu sha ban wura bi imanin na wun ma dun somo mu ko blan min ka dama har won ci hadisi sha shi ma dan naran do saboda hadisi ma annab mahamman ba timona kan yar wayan kam na ta bu da dama sura ne in ban wada ban nan la ilaha illallah shal ma yal man lan yare da kallala mun ma da hadisi mun san lan har da Quran aya da kan in so sol kan in yi kana na so yur lam ya to aka yal ma na yan na bambo ba nan nan shalma kyar gudu nan ba zan ni mu hadin ma na kanya not until ka produce ni mu hala ila ila allah ma in yi kyar nan ba na la ila ila allah kam ya la ila ila allah allahu akbar to manya so yur lam ya to ayyal labahna ban na kubi ba hanka ya fu ma ban baga na cin ba fasara ne qur'ani bihi ta kalla ilaha illallah din ya kyar gule la ilaha illallah kam ya la ilaha illallah allahu akbar sab mi ya so an katar wu ma dan lugdin ya kyar gu nyama en cham ka ban dola di ku lugu ta ne dan lura ba ta arsidis ai gure na kunyala dola imanin la la ilaha illallah huma kadam dama la ilaha illallah umma allah hey jare bibi mi na bi an wa na bi an ka bibi mi jara an wa jara eh so bi yin bob mari jila ka dam da nan bana boka nan bana ma nan da ma bob mari jila ka dam da ma ano na la ilaha illallah kadam da nan gbana bo anan gbana ba nan da ma la ilaha illallah umma so mun ya ta kyar gumi da ni mu hadin zan ni mu ma na kanya na wa akbar zimi so ce ka ta ce so yullum ce ka ta ce kar gira kaman tin yi alam bo wallahi ayyati ya alam bo ti ya ka yar ya to na fi ba ya alma na wun so asan san na wun to na wa akbar mutira to bismillah tisar laka faskuruni watom tiyemiya manna na tatamlan yala tarkila hata'i watom kacince watom kusukuri shanga yindina to bagi man kacale ta shanga ku biyan mi yirna to bagi man kacale ka izasi na azzikir ma iyam fare shi atato nan wula in to control yir amma kacincer watom ya to shanga hata'i shanga dan bi aminna wun sunsuni dan lidira in kan watom takaratun muka gaga man kacale azkurukum bi anwa'i al'ata manana tamlayi nan lala nitiyegi yala inti ya watom pina dabam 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 dangar ya wahala dan yanti ya shari abona nana tamlanta pin sha dangara wahala to she anan da zikir ma kami gadwal mun nana ta tamlana wonmo a shari ka zin ma nan won fu hashal ka nan da lala kana na tabla na ko yala kana faskuruni bil juhdi tiyemiya manna won yala nyama bil juhdi ni iya kani tu ansa ni bargam sam oi na ansa so wanda won mapam na shi o zikir manna ku to na eh jama hey bang sama ko bare an to na amma tam na ya na ku to nan zo da askar ma tam ya na ku to nan ka cha titi dwan in ya ka lihe tv Allah kai ya dan ka san lihe tv ma ya dan dan nan zikir ma to ashir ba ni shiru ma ni pima ba sha kan ka fi hafu ba har si bu ko la fi zikir ma haji ku saboda da ku ka ta ma ga lam za zikir ma zo kar sa ta le fara ka zo gum sun ma ya na ka ti ga nya an fa arumutin wa tv so ya dan ka ma le tv ma ya dan san ka yan dar kan ma ai nan alkaun ni na wuni shari'a
ayel mana tiro yala da suratul fatih ko shi ever blessed night kana jantu twa kai nan zuwa ma kon koma nan da kuto don to nan ka zuwa ma kon koma ka ya har ka wal ba ka don ka bla yisi Allahu akbar Procrastination, they say, according to psychologists, is a form of madness. Yin yari and chenira. I mean them finisham. The pilgrimku nasri yala. Then the unknown zoma ku in a biani. Kabiarama ku in a dali dalku in a dan taladan talku in a bakwe bakwe ku in a chibai bakwe ku in a gwale gwalma ku in a next year mate tiam pago mina sasha one pat of war but man in muhama. Bole yankara wayan brammi bi yaram ba ko na fa reflector ko mai lapsel nyanga ko dana ne Allah da wa ba nan zo chafur na ma ba bi yan pye bon na normal bi yan pye bon na ka pye yi yare anya lu sha bi yan ya lay tani kun tutura ba anya da ma na ma procrastination in jile na ma bi ani tan tan no imani na annab ma wai wace ko juma ma nan watan sati ce ko juma ma nan watan sati to kya ta sati amma don ku nyanyin ma to ku shi mun ka ba du'a don zo to ku sati tana nya yawo bilki nan ma to ku sati a ji nya ya fi karatun lawuba ka ba ya haba na ba yawa sanyo ba sanyo ma fu ne ban sha ba biyar ta baka yanci da garasa ba ma da garfacin ma Allahu akbar anya biyan chanjer prison ai bu ne what is the most painful part of it when you land upon pronounce judgment ma na kazan hama shal din jatta bu ma ba ban ma kau nan da ma na biyar gar a fe du ma Allahu that was you anya dan bo ma ti chel din yan nan zo ka ta zawa nan biya na tare nan lala ta chaldin yan nan funfun ka ce ne ni to biya ta yabda yala ne shi nan lala tamfarin biya gufu Allah tan chu'am biya gufu Allah ban sha'aba chu'am na can bala chu'am fa sarabul ta fagi nasibu inama nasibu anya nasibu ban sha'adin yan nan gurin wani ki yana gwai shi dan kanna da tana ziyaratu lil kufur yan ban kadama da faharala watom chafasu kyon wa ma ce yam na faharala brambu ya nyi musulmi son wa nasir yala wai zuma ma nda tuni in chantan nan kaza nda tuma afa da tuwala kin cange shi ama bangala man ka yarya nda ngala mai ngu hore biya ne dan bal ama da zon latifu ma ku buwan nan gila wow weekend shale abin ya wow weekend ma Allah an ku tire sa shale ma tule da weekend nan kulbala na uzo un kuran mu ma an ku buwan nan gila let's be said kul karan za mun ma jere was ka ba karan da sura da ban da ayyal tam shale ma don wow za mun ma ba biyan nan da shal kam Allah 1,000 miles journey should begin with a step. You must have the courage to embrace your shadows and programs. If not, you are doomed for failure. I think you can so fail, ma. Ah, abinyabin yane F. Acha wansi kuntinya F. Bozoka bozang full ma zampa fail. Kaliti F. Karangati explain fail. It means that you could score an F without being a failure. So the nyala buyi F shell din nyala a pass ya ne F shell din nyala a failure. F shell din to some fail completely is from the word failure and ailment. Doro ail. F and an ailment. Quantem dadamba. Condemn that damn. So, Minya, no, ya is a kilma, come on, Nasra. Kanye Mark is an ea in Nimuhai, Phil Hidema, and some seven man.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.